damuna ba ku ni ba yau ba ina jin biyar ban kwana da ita ba ku biya gunka ba ku biya gunka bayan an ga gidan soji an yi ruwa ba an yi ruwa mu tafi gona ta kai za mu je gonar da ba abu aha yanzu kan mutum da sai je guba ba abinci gonar ba da je ba wannan mala mutuwa da kai ka zo na gurin mutuwa da lauki kan ka ne sai kwara da mutane ne ai da wuya ka je lauki kan ka ne wallahi kuma ba ka je na faɗa ma ba biyan da dan na haka na ka je na ka je ina nan faɗa jiran ka fa za mu je za mu da barna dawo yawa kasan ina zuwa wallahi rani za su wannan faka ne kawai mu daina zagin shugaban mu alhalin mu muka zabe shi da hannun mu wannan ne muna magana zan dawo samu ma aito da ba ina tunanin duniya kenan sai da gaskiya a wannan rayuwar ba a tsayar da gaskiya wani sabo ne wanda ba a aikatawa caca zina da shaye-shaye ana aikatawa sani sata kidnapping ana dan tabawa cin hanci da rashawa da gulman mutane. You be mumu. You think say they wise? You are a mumu man. Abokina dama nan kayo